Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar san sanin amfanin wannan taron kuma da ma'anarsa, kuma mai san ya san saboda suwa aka yi wannan taro. Wannan taro an yi ne saboda matasa, wai ba sun yi bane saboda karan kansu, saboda ci gaban matasa kuma da abin da ya shige a duhu a cikin wancan tafiya na ahokon sanye. To shi ne ake so a yi gyara a cikin wannan tafiya, kuma sun tashi tsayin daka. Insha Allah gyara ta zo, amma sai kun kama insha Allah idan kuka tashi da kanku. Ku biyo mu don jin gundarin labarin. Mun gode. To jama'a assalamu alaikum. Jama'a dai ilimi kowa barka da sallar Juma'a lafiya, kuma yanda Allah ya haɗe mu nan, muna fatan kuma Allah ya nuna mana wacewar taro lafiya. Amin. To alhamdulillah, dai ni ma kamar yanda aka gayyato kowa, haka aka gayyato ni kuma, na ji daɗi da ya zamanto su suka ce suna da alƙibla, suna cikin ƙungiya ta diaspora ta Niger, kuma suna cikin ƙungiya ta 'yan kasuwa. Amma duka biyu waɗanga na san ina cikin guda ake iya same ni ta diaspora. Amma ita dai ta 'yan kasuwa, kasuwanci ba aiki na ne. Amma na ji daɗi da suka gayyato ni, suka sani ciki, har suka ba ni dama in furta magana. Masha Allah. To alhamdulillah, ita ƙungiya ta Hokonsai, HCNA, Hokonsai da Nigerian All Exterior kenan. To mu tamu talibi. Fi sabilillah, alhamdulillah, ita ƙungiya ce wata ake cewa ƙungiya ta ƙololuwar shawara ta 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Ni ne makasudinta, tana tsaye tare da ofishin jakadanci, hukumominmu na Nijar da hukumomi na Libya, kafaɗa da kafaɗa su yi aiki saboda su hiddo shari'a ko ƙa'idodi wanda mutanenmu za su iya zama ƙarƙashinsu, su yi aiki ƙarƙashinsu, su yi nema ƙarƙashinsu, su kare haƙƙin ƙasa da suke zaune, a kare mutuncinsu, su kare mutuncin kuma ƙasarsu. To walillahi alhamdu, muna ji so da yawa ƙungiyar, ga mun ji sani kuma mun ji labari wa'adinta ya kai. Daga kowane ɓangare mutum kake, suwa ta ɗan mahatta kake, suwa ta mai aikin hannu kake, magini kake, mekanike kake, ɗan kasuwa kake, wani ɗan takarda kake, kana da hurumin shiga cikin wannan tahiya. Taya ake ana shigarsa? Wanga Allah ya kama wanga lokaci, menene ya kamata mu duka 'yan Nijar mu yi alƙibla guda, mu zama mutum ɗaya, fuska ɗaya, rayuwa ɗaya, kishi ɗaya na ƙasarmu. Wayannan wayanda ka zana ciki, kamar taya za su shiga wannan tafiya? Wannan shiga wannan lokaci sai a ce ba hurumi ne. Maƙasudin wanga taro ma da ya zamanto ni sun gayyato ni ciki, ni ma na yi tambaya a kan shi. Suka ce vraiment daga cikin tahiyyar da suke ciki ma suna jin kamar shawarwari, kamar yadda suke zuwa su ma cikin mutane suna ɗokowa. Akwai waɗanda suna ginda har sun so mai ƙa'idodi na shawarwari ko shirye-shirye na haɗa abokanin tahiyya ko wani abu. Alhali ni gare ni duka kowa, sai in ga in aka tashi wannan kira ɗaya, ya kamata a yi murya ɗaya, mahaɗa ɗaya, niyya ɗaya. Saboda abu ne wanda ya haɗa kowa da kowa. Kuma menene kishin ɗaya ne, bori guda ne muke matsayi, ita ce ƙasarmu, al'ummarmu. In aka yi wannan taro, duk wani ɗan Nijar mai kishi wanda ya ga yana iya kama al'ummar shi gudunmuwa ko ƙasar shi gudunmuwa, ko an ga mai hukumta namu gudunmuwa da dangance da ayyukan da suka iya yi a fannin da ya iya, ba wanda bai iya ba, don kakka ɗauki aiki ka kasa ya zama kumya gare ka, kumya ga wanda ya saka, da kuma kumya al'umma wadda ka jagoranta. Waga ƙungiya, kamar mutum yana so ya shiga cikin ta, ta wata hanyoyi zai biyo shigo cikin ta? Wannan dokoki na ga hukumominmu, saboda akwai rejista, akwai kuma tsari na ƙungiya wanda yake, shi ne menene ake cewa statute da reglement nata. Kuma statute da reglement ga hannun hukumominmu zai hitowa ya zo ga al'umma. Ko bi shi ne, ko kuma wani wuri ne wanda mutum zai zo ya ce iya so ya shiga, wani wuri ne zai samu wani wuri? Wannan kira ne hukuma ce a da damar da ya kira, ko kuma su al'umma da hukuma ta naɗa gaba bisa kai da jagoranci wannan ayyukan. Saboda duk wanga abubuwa da ake yi, saboda ni na yi tambaya, ni ma kamar yadda kuka tsinci kanku cikin taro, haka ne tsinci kai na ciki, na yi tambaya menene an maƙasudin haɗa wannan taro. Suka ce su ma a cikin tahiyyar da suke sun taɓa jin waɗansu sun taɓa haɗa irin wangar taro ko kuma shawarwari daga bayan fage, ba a gayyace su ba.
kenan su ma tunda suna da niyya bari su tara mutane su ba na kowa ba na al'umma duka gaba daya su kira kowa mai niyyar kawo da muwa yanzu a hada kai kasar Libya mutanen da a cikin kasar Libya kamar suna da yawa yan jaha jaha kamar wanda a al-Humus su Misrata su Misinata Benghazi kamar yani wanda kungiyar tana iya tashahun su koko ne an Tripolis kai ne abun ga tambaya da kai min ai me yasa ake cewa ana so mutun ya san aikin ka hanya shiga na farko dai ita kungiya ko konsei kungiya ce wadda duk duniya tana da register na kowace kasa kuma duk inda kake zaune kuna da hurumin da aka baku dama ku yi ta kuma za ta aiki da hukumomin ku na nan ofishin jakadancin ku da hukumomi na kasa kenan wannan nauyi ya rataya akan ofishin jakadancin mu ba zai iya doka wannan nauyi kuma ya ba wata al'umma da bayar da ita ba ko kuma ku ba ku yarda da ita ba ku santa ba ko kuma kun san ba ta iya cika wannan aiki ya ba ta shi kenan an jaha jaha da na ambato ma yanzu ko kuna da rehi tsakanin ku da su na wannan tambaya ma'amalan ta ta juna da zai iya baka ita guda ne ai an ce kungiya ta kololo shawara ta yan Niger ba ta da jaha ba ta da party ba ta da aiki ba ta da yare ita abinda take na hadu da kai nan kamar yanda kaga nake kallon kaga kallo na baka iya kiran suna na bai iya kiran naka amma mun yarda duk yan Niger muke kuma duka alƙibla guda muke so ban son wata matsala ta same ka baka son wata ta same ni to dan haka aka ginda wannan kungiya ita ba ta tambaya jaha ko aiki ko matsayi ko kuma yarenka ita dai dan Niger duk inda yake kuma idan aka baka wakilci ciki kana da hurumin da kaji an ce wancan abu ga Nigeria na fado kai tsaye ka kawo mishi gudunmuwa to masha Allah mun gode sosai abu ga mutane waɗanda ke saurare koko mutanen da annan ga yana da kyau duka wanda duk zai shiga kungiya ya san menene ma'anar kungiya koko miye to madalla to farai kuwa saboda shi kuma wannan ma'anar sanin kungiya ya zama to ka san register na kungiya kuma ka san me ake nihi ka san ayyukan kuma in aka baka nauyin wani aiki ka san yanda zakai ka jagorance shi kuma ka san aikin da aka baka da kanka kuma in yake ya kai har karhin ka san inda ya kamata ka kai shi na gaba wannan sai kan zama mutun ya saba ma kungiya akwai dokokin da ya dace a hukunta shi wannan ai shine na gaya maka kuma duka wannan bayani yana cikin kundin kungiya kuma tabbatacce na yau mutun ya san da ko kungiya da kanta ta saba ita da kanta akwai hukuncin da ya kamata ai mata to bane kana karkashin ta kuma ka saba ma kungiya ko ka saba ma al'umma kana daidai hukunci daidai da kowa kenan wanga tambaya ita ce wanda ya kamata duk wani mai ra'ayin shiga ya sani kuma duk inda dan Niger yake ya kamata ya san dan uwan wani ne kuma ya san wani dan Niger wanda yake nan Libya bai da wani aboki adawa cikin wannan tafiya saboda kungiya ba ta da adawa kuma kungiya ba ta da hanya ko matsayi ko ka'ida duwa da kake idan Allah ya sa kana da zuciyar da haka iya ka gudunmuwa daidai hininka mutane sun yarda haka nan kake adali kake mai iya haka nan ne ana baka dama ka shiga kuma in Allah ya sa yarda duk wanda ya to ya ce yana da bukata in dai abu ya fito da hukumomin abinda muke roƙo ga yan uwa yan Niger mu hada kawunan mu kan mu mai da abin rashin hankali ko kuma jahilci mu asara abinda ake so a tsara muna saboda mutanen gare muka tunanin Allah ya kawo muna har ta kai ga irin wannan shawarwari kowa yana tunanin in dai aka yi musu yanda suke so ka inda na za su ba da gudunmuwa 100% wanda za su yadda yan Niger cikin kuncin da suke shekaru su shekaru suna kuka da shi masha Allah to mun gode sosai